martabar manzon Allah Shehu Yakubu Yahaya. Zan kare martabar manzon Allah Shehu Yakubu Yahaya. Zan kare martabar manzon Allah Shehu Yakubu Yahaya. Rabbi da kai na fara da kai zan kare ya Ubangiji. Ka kara bani kariya kan makiya in daina rangaji. Duk wala da kunci ka sa in jure kar da in gaji. In yabi Shehu Yakubu Yahaya ka tuna a bani bisa jagayya. Zan kare martabar manzon Allah Shehu Yakubu Yahaya. Sannan sai salati ga manzon Allah ya Ubangiji. Sau adadin da ya zarta bayi su masalta su mai gwaji. Tare da ahlul baiti sharifai sarkaka Ubangiji. Da auliya ubayinka su ne hasken zamanin majagayya. Kamar Shakti Yali da Tijjani da Shakbar Hama Kaulaha, Shak Usmani dan Fodiyo da Imamu Kumai na mai raha. Sayyid Zakzaki Nasirul Mahdi mai yan musabaha. Sannan Shehu Yakubu da zan wakasi da adali ubangayya. Zan kare martabar manzon Allah Shehu Yakubu Yahaya. Kafin in wuce bara in je in gaishe da malama, kamar Malam Umar da Abdu Mudallib ku da daina azama. Dan kwarin gini sai da foundation kafin aje sama. Dan zane aren gini Shak Yakubu gaba jamu bi kamar gayya. Ba sai na faɗa ba kun san waye ne Shehu Yakubu. Mai haƙuri da juriya da kyautatawa Shehu Yakubu. A gurin zakzaki sai da kai jigo ne Shehu Yakubu. Duk wahala da kuntata dukka jure Shehu Yakubu Yahaya. Zan kare martabar manzon Allah Shehu Yakubu Yahaya. A kan bin zakzaki an saka shi a kurkuku Shehu Yakubu. An sha mai barazanar kisa da ɗauri Shehu Yakubu. Akan ya bar kiran sai da zakzaki ake ma Shehu Yakubu. Cin zarafi da kuntata har da uku ba Shehu Yakubu Yahaya. Ya sha wuya in faɗa muku sosai Shehu Yakubu. Duk da hakan yana nan a bayan zakzaki Shehu Yakubu. Babu gudu ya ce babu ja baya in ji Shehu Yakubu. Akan imami ya shirya komai za a yi Shehu Yakubu Yahaya. Zan kare martabar manzon Allah Shehu Yakubu Yahaya. Tun farkon kiran sidi shi ya fahimta Shehu Yakubu. Ya amsa kiran imam ya yi mubai'a gare shi Shehu Yakubu. Sannan ya yi bara'a ga tsarin Yahudu Shehu Yakubu. Ya sadaukar da komansa kan addini Shehu Yakubu Yahaya. Zan kare martabar manzon Allah Shehu Yakubu Yahaya. Shehu ya fara tarbiyar yara matasa Shehu Yakubu. Dan su fahimci manufar kiran alzakzaki Shehu Yakubu. Sannan sai ga matasa ta sirri Shehu Yakubu. Suka amsa majagora wanga kiran dan Shehu Yakubu Yahaya. Allah ya yi wa Shehu baiwa da yawa Shehu Yakubu. Iya zance da ilimi da izza sosai Shehu Yakubu. Da fasaha da kyawun dabi'u tabbas Shehu Yakubu. Wanda ya san ka zai gane zance na ya Shehu Yakubu Yahaya. Zan kare martabar manzon Allah Shehu Yakubu Yahaya. Ka tana kai ka yaye duhun jahilci Shehu Yakubu. Ka haskaka mana mun ka haskaka wallahi Shehu Yakubu. Kai tarbiyar mu mun gode sosai Shehu Yakubu. Yan birni da ƙauyuka ka tsina silar ka mun ka shirya Yahaya. Kai ka faɗa wa mata su sanya hijabi Shehu Yakubu. Ka faɗa wa matasa su gyara dabi'a Shehu Yakubu. Dan samun kusanci da Allah da rabo Shehu Yakubu.
ya fahimtar da mu kiran ahalul baiti shehu Yakubu Yahaya. San kara martabar manzan Allah shehu Yakubu Yahaya. Yace mu fito mu samu yanci mu ma inji shehu Yakubu. Muna gargajiya sai ya wayar da kanmu shehu Yakubu. Mai ya kamata ne yanzu mu kuma mu yi ma shehu Yakubu. Gani na mu taimaka masa mu mai biyayya shehu Yakubu Yahaya. Mu zamo yan halas yan uwa mana a gurin shehu Yakubu. Zagzaki mun kawa komaye muka yi wa shehu Yakubu. Amanar zagzaki ne ga mu katsinawa shehu Yakubu. Kar da mu cutata masa gwara mu taimaki shehu Yakubu Yahaya. San kara martabar manzan Allah shehu Yakubu Yahaya. Mu bada jinin mu fansa mu kare uban mu shehu Yakubu. Daga sharrin magautan mu burin su kashe shehu Yakubu. Mu ce musu sai idan babu ran mu su kai gun shehu Yakubu. Su fito za mu tarbe su mu ne mabiya shehu Yakubu Yahaya. Alhamdu a nan gurin zan takaita kasidar shehu Yakubu. Daga ni na kusa da SK mai wakar shehu Yakubu. Shehu ka kara shayar da ni ilimin kogin ka Yakubu. Inda kikan aduwanka ba sassauci shehu Yakubu Yahaya. San kara martabar manzan Allah shehu Yakubu Yahaya. Barzan kara martabar manzan Allah shehu Yakubu Yahaya. San kara martabar manzan Allah shehu Yakubu Yahaya. Barzan kara martabar manzan Allah shehu Yakubu Yahaya.